Kuka je kan siya abinci wurin mama Rabi. Ta zo nan wurin ta zo nan. Taliya ja, wasu hali ta kai ba ta yin ja. Ko fa mu ne sanda. Ina je da abinci a nan wurin kizo kina zuba mu abuwa nan. Wallahi na magana ta kai. Sunan yi ko muke kwalba ke huta. Mama Rabi ma ubanta. Wallahi masa ta ne kiwa. Daga ni dai ina ke rubuce. Bayana na sukuna ka ta yi sati sosai. Maganin sun da suke ta gari. Abu da mamon su yana yi ne. Ke bakan karmatin da bai da. Wani irin magani ne wannan? Wallahi sai ka siyo gonka. Banki. Bani na mai naira jeri more rayuwa nan. Mutumin da shi saba da naman kare, shi saka shi na rago, a ba shi sai. Ina inda kuke zuwa a muku abu. Nan za ki kai dan iska. Wani muna yace mun je. Na yi maganar ta. Ba abu da Dan uban ka duk abin da kace na ji. Ba ka da si kwakwalwa. Uban ki ne ba shi da kwakwalwa. Sai kai kare ki wurin jan sada sai ce kin zagi mutane ke. Sanda ta ci ubanta. Har yara ne ba ta ba. Ba ka cin abinci gaba ya rabe. Wayan tana fiye mutu mai rabe. Ki so ta ta yi ta kashe ba. Kin ji ba wai ko ba ki bugi ne. Wata ba za ki ta yi ba. Tace a zauna lafiya. Ina ba ran da dubi. Alfre, ta ba kun biya ta ma da shayi. Kai kan da bai. Dan uban ku.